Alhaji Yusuf mai gida Hausa Arab Rapper. Yeah, Arab Rapper Production. Of course. Aisha Label ta Suleiman yana ƙaunarki. His big man akan ki zai yo komai. Black Ayo man, soyayya ruwan zuma ce da ke da shi kunyo dace. Kar ki bari a yi miki kwace, dan ke mai sa'a ce, dan ke zinariya ce. Ki zauna sarauniya ce, fara kike baturiya ce, ga hanci balarabiya ce. Fatar ki kamar a zauce, idanuwanki da gwal ya dace. Tafiyar ki ta fi kwatance, ba kamar ki ƙarshen zance. Hiyasa Suleiman dukka ya zauce, ko dai na ce ya ƙwace. Kai Suleiman kayo dace, Aisha ke makin dace. Dan Suleiman mai kirki ne, kaso a soka ai arziki ne. Intum farrajtani hubbukum ajabani. Abubar namaji ina duni, Hausa Arab a huduni. Kaf Agadas babu kamar ku, ko suwaye suna bayan ku. Takun su daban da naku, hiyasa da kaina na jinjina muku. Aisha Nabil ta Suleiman, lallai kun dace. Aisha Nabil ta Suleiman kun dace. Soyayya ruwan zuba, soyayya daɗi. Aisha Label ta Suleiman, mutan Agadas ta huta. This music from